a yau Zahraddeen ya zama memba ba su ba, dama shi ya fi cancanta ba za mu bare ba. Kurfa a yau Zahraddeen ya zama memba ba su ba, dama shi ya fi cancanta ba za mu bare ba. Komai yayi daɗi bai kai ya zama da masoyi ba. Kurfa a yau Zahraddeen ya zama memba ba su ba. Ciao, kai, haka. Mai sama kai zan sa farkon lamari ka kiyaye ni, kara min nasara fiskar makiya ka mutunta ne. Sun rasa ganuwa an kage mutum ne mai rauni. Kurfa a yau Zahraddeen murnar mu ba za mu kewa ba. Kurfa a yau Zahraddeen ya zama memba ba su ba, dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Mai nasara mai son jama'a yau na mu muke fata, memba kurfin mu dau Zahraddeen ba mu gaban bauta. Mun samu mai sanya ga al'amarin mu ya inganta, ni na san duk mai haƙuri ba zai iya rasawa ba. Kurfa a yau Zahraddeen ya zama memba ba su ba, dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Shi Zahraddeen na burin ya gaci gaba kowa, ya zama memba domin za ya kula da talakawa, sannan za ya tuna da matasan nan da suka yi kewa. Buri ne ya ga kowa ya sama ba tauyewa ba. Kurfa a yau Zahraddeen ya zama memba ba su ba, dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Ya mai dambin jama'a sannan bai nuna iyawa ba, sannan shi Zahraddeen san bai so ya ga mun zama ƙarshe ba. Shi bai nuna ƙida tai ga waɗansu mutane ba, kowa za ya biyo tafiyar shi ba za ya yi dama ba. Kurfa a yau Zahraddeen ya zama memba ba su ba, dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Ga wasu na taiwa Zahra bai dace kujera ba, mun gano sa'adawa ce ba za su ki wayo ba. Shi Zahraddeen bai tauye haƙƙin don na gasa ne ba, bai iya zalunci ko cin zarafi ga mutane ba. Kurfa a yau Zahraddeen ya zama memba ba su ba, dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Rana ta bullo tafi ba zai yi tarewa ba, mai jama'a bai daure fuska ya zama san kowa. Shi ciwon ciki mai na yada ce shakanwa, ko a cikin daji zaki ba a gida ga mai ba. Kurfa a yau Zahraddeen ya zama memba ba su ba, dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Cancanta ta sa zan maka yabo da tunanina, ni na shaida masoya tilan za su ji zance na. Zahra mu mun shaida yana burin mu fice rana, waƙar murna ce maka ba za mu ji tsoro ba. Kurfa a yau Zahraddeen ya zama memba ba su ba, dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Wannan waka ce ta siyasa zan yi maɗabaiwa, kurfa muna murna mai son washe ka bi dangarwa. To shi kau mai sauri bai iya jura jiran kalwa, dan ba kurfa muna bayan ka ba za mu yi wayo ba. Kurfa a yau Zahraddeen ya zama memba ba su ba, dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Kai an ce min na faɗa kai ne a gaba ba su waɗancan ba, masu shirin tauye haƙƙin jama'a ba haƙura ne ba. Shi Zahraddeen baya shirka ba a yi mai duba, a rike Allah shi ne mai ba wani suda ba. Kurfa a yau Zahraddeen ya zama memba ba su ba, dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Na ce in karke Allah ba za su iya ma ba, duk shirin mai shiri ba zai gane kananan ba. Kai gaba kai nisa ba za ka haɗe da su shago ba, wanda idan sai ya fara ruwa ba zai ki hawaye ba. Kurfa a yau Zahraddeen ya zama memba ba su ba, dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Waƙar Aliyu ne ta ba za ni rufe ma ba, APC jam'iyyar nan a cikin ta nake nema, maja mai haɗa kan jama'a mai sa
shi ya bi shi muke fata. Kurfa a yau ga Zahar namu ba za mu bi dodo ba. Kurfa a yau Zaharaddin ya zama min ba so ba. Dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Kurfa a yau Zaharaddin ya zama min ba so ba. Dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Gamje sha sara sha sassaka dole kake girma. Duk mai kinka da ya doso ka gan shi yana girma. Ko a cikin su dubu kai ne ka ɗara su da alfarma. Yau Allah ya yarje ka zama nan ba su ba. Kurfa a yau Zaharaddin ya zama min ba so ba. Dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Wanda suke tafiyar goyon baya zan sanya su burin sace min baya haye zallan sama su. A tafiyar Zahara har sun adada ka harkokin su. Allah ya amsa roƙon su ba sake fitowa ba. Kurfa a yau Zaharaddin ya zama min ba so ba. Dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Zahara ka zammin ba matasa na kai ne gwarzo. Domin halayenka na kirki bai tilan farzo. Ga hakuri da mutane Zahara ka wuce mai kozo. Kurfa a yau kan mun rike tutar ka ba wani bare ba. Kurfa a yau Zaharaddin ya zama min ba so ba. Dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Idan ba mun ce ma ka rike Allah shi ke komai. Shi yayi ma baiwar jama'a ka gode mai. Tsofaffi dattawa sun yarje kai ba komai. Domin shi ya kare mutuncin su bai musu barna ba. Kurfa a yau Zaharaddin ya zama min ba so ba. Dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Zahara kuwa cikin su mawaka ka sani son farko. In karke na amana tarayyar za ta yi karko. Yau dai ka zama memba dan bijimi kasa zai sako. Kurfi a lallai kaga halacci don basu butulcewa. Kurfa a yau Zaharaddin ya zama min ba so ba. Dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Allah ƙara tsare Zahara makiya su tsaya baya. Domin shi na daban ne baya yin tafiyar buya. Zancen gaske ke yi memba baya faɗin ƙarya. Ga jirgi na fitan jama'ar kurfi ba wani bare ba. Kurfa a yau Zaharaddin ya zama min ba so ba. Dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Lale al'umma ke yi maka mai girma. Yan mata da samari sun ce na mai suke nema. Zaki ƙara sakin fiska mabiyan ka suna dama. Ni ne mai waƙar ka ba zan faɗi bai ta shirmewa. Kurfa a yau Zaharaddin ya zama min ba so ba. Dama shi ya fi cancanta ba za mu yi bare ba. Wannan Rabil Abdullahi Yasrawa yau na sanya ka. Aminu Lankasa kai ma bai ce na zanye. Da ni mu ma ne kai ma tilas ne in sanya ka. A teku dan dangi na saka a waƙar nan kaiwa. Gaishe ka kansilan mana gobe ba zan ki faɗawa ba. Murtala arwahu kai ma na sanya ka. Sirajo aran ma baiti na zanye ma. Isa murci kai ma gabai ti zanye ma. Olara wa yau a waƙata na sanya ka. Da abuwa teku tsauri bai ti zanye ma. Falalu Haruna kai ma bai ti zanye ma. Alhaji Hadi Birci ba zai yi na manta ba. Dr. Bello Birci kai ma ga baitin girma. Dr. Ali Rabi'u Kurfi sai na sanya ka. Mun tari dan amana birci na sanya ka. Alhaji Kabar Lawal Kurfi ban manta ka. Shaibu Shagal kai ma sai na sanya ka. Abdulmalik Wurma kai ma baiti ne ma. Da Abubakar Isa kawa na sanya ka. Muhammad Rabi'u Kwakwata wa zan sanya. Usman mai yan yara kai ma na sanya ka. Zayyana Yusuf Barki sai na sanya ka.